dubu miliyan na salati rabu kai ta yi wa fitace sahibul husnu wal jamal wannan wanda nake ji kace madalla a wannan jabu kai mai kirari ka sai ta ce umfa anzir tashi kai kira wa rabbaka ya da tace manzan Allah ya manzan Allah mai mukamin laula ka ku gane Adamu bawa ne shi la qaibal wara ina ka taka aka bugurin ne mahi huwa ma arsalnaka girman ka tai magana wane shi basirun nazirun kai ne manzan Allah duk babuwa Rabbu sa'alai da samai ba zai yi yabo ba kuwa a sakan da waliyan Allah da duk shaifan Allah rawa jikokin annabi Muhammadu wallahi ba dan boye ba da ba abi ummi da baban mu komai na ya manzan Allah ya ɗan manzan Allah a burbuta bara na gaida shaifi jikan manzan Allah shehu tijjani lafiya dai a lafiya dangin su banda dogo diri daga Allah yadda da ka ishe mu kalla la ilaha illallah baban mu dole ne a kira ka da sarki ya maula shehi lokacin kan idan ya gabato ba zai jira ka kamar wasa ba rijiyar ka ba ta da buga ga usuli ibadi tun ba akai ba yunwa ke sa juyayi kowa ya ja ka bai ga da kyau ba dawi su kayan Allah yayi da can gyaɗa matan zuwa